da kula ko kaɗan. Idan kika shigo ɗakin sa kiga wallet ɗin shi a can, wayar sa a can, takalmin sa anan, namiji sai wata bai share ɗaki ba. Allah, namiji ba wata ɗaya cur. In kin ga ɗakin namiji kullum fefes da shimfiɗa a katifarsa da komai sa da to yana da kanwa a gidan take taimaka mai. Amma namiji haka zai kiga ya wata ɗaya bai share ɗakinsa ba. Akwai wanda yake wata 3 bai yi shara ba. In ya zo kawai abin da zai shine sai sa hannu ya kaɗe katifar kawai sami da zai kwanta. Amma daga yayi aure, zadahu Allahu bastan fil ilmi, Allah madaukin sarki sai ba shi wani ilimi, saboda yanzu akwai wata halittar Allah a hannunsa. Cikin wannan halittar Allah wasu halittun Allah ne ya su ƙara fitowa, to sai Allah ya sa masa shirin tarkis, sensitivity. A ɗaki rana ɗaya idan bai yana yin wata 2 a gidansu bai yi shara ba nace ba shikenan. Amma wallahi alazim ki kula, idan kika yi aure, idan kika yi kwana 1 baki yi shara ba, kwana 2 baki yi shara ba, namiji yana ganewa. Shi da yake yin wata 3 bai yi shara ba, wata 2 bai yi shara ba, amma wai kwana 1 kin yi baki yi shara ba, amma ya gane. Me ya faru? Wannan ba hikimar sa bane, Allah ne ya sa masa, saboda yanzu Allah ya bashi sarauta. Duk abin da zaki a gida, duk kankantan mijinki, kar ki ga shekarunsa kaɗan ne. Duk tsufan mijinki kada ki ganshi tsoho ne. Duk yarintarsa kar ki ganshi yaro. Duk rashin zaman shi a gida wallahi kada ki kula. Duk abin da yake faruwa a gidan wallahi Allah ne yake nuna masa. Wannan tsarin Allah ne Ubangiji yake yi, saboda shi yanzu shugaba ne. Abin zai baki mamaki. Miji maza nawa aka sake su akan layi, Allah ne san adadin su. Miji zai ce mace dan Allah karki fita wance, ita kuma Allah ya yi ta ayawo. Kusan ayawo? Mace ayawo ba? In bata fita ba kafa ta kai take. Akwai da idan bata fita ba ta kwarkwar a cikin gida. Haka wata ga mun tace malam idan ban fita ba bazan iya ba, sai in yi ta kwarkwar a cikin gida, ina dan motsa kafa yanzu na samu nutsuwa. Kuma kwafta na shiga. Akwai ayawo, ita burinta shine ta ga ta fita. Idan mijinta yace kar ta fita, za ta ce ya tafi kasuwa, sai ta fita. Kar ta fita ai ya tafi aiki, sai ta fita. Kar ta fita ai ya tafi makaranta, sai ta fita. To Allah madaukin sarki yana da wani hikima akan maza anan. Wallahi alazim, idan kika fita Allah madaukin sarki sai ta da mijinki uzuri, sai ta da mijinki wani abin da zai manta, sai kiga ya dawo gida dan Allah ya kama ki. Kai akwai namijin da haka kawai zai ji bari ya koma gida. Haka kawai Allah ne yake tsarawa, sai ya ji bari ya koma gida, daga ya koma kuma sai ya ga baki nan. Kina ina waje, wani akan layi yake sakan mace. Akwai wanda da ya ga ta fita ya burge ni, ya ce kar ta fita sai ta fita, sai ya nemo zarto, sai ya yanke kwaɗon, sai ya siyo sabon kwaɗo, sai ta fita da makulli guda 3. Ya ce kar ta fita sai ta fita, da ta dawo sai ta ga kwaɗo daban wanda ba ta kulle ba. Tamar waya ta ce ka zo gida ne? Ya ce kwarai na zo gida. Shi na dan ga wani bakon abu ne? Ya ce kwarai da gaske ni ma na ga bakon abu ne. Me ya faru? Ya ce na ga an canza kwaɗo. Ya ce kwarai da gaske. Kina yana ce na kofar gida. Ya ce wallahi alazim ba za ki kwana a gidan nan ba. Inda kika je ki da nace kar ki fita, inda kika je ki je can ki kwana. Su sun fi ni daraja a wajenki. Tunda na ce kar ki, su kuma kin gidan su ki je can ki kwana. Shi yasa malamai suka ce namiji yana da shadid tarkis. Dan haka duk wani abu da yake faruwa a gidansa Allah yana nuna masa. Ku kula, wallahi alazim malamai suka ce wannan bayin dan adam bane, yin Allah ne. Wani inda idan namiji bai kamata a ce ya je ba sai kiga idan shi ya je. Haka ne? Allah da gaske, idansa inda bai kamata a ce ya je ba sai kiga idan shi ya je. Zaki yi wani ajiyarki sai kiga Allah ya nuna masa. Zaki yi wani abu na nuku-nuku wallahi sai kiga Allah ya nuna masa. Duk abin da zaki sai kiga Allah yana nuna masa. Wani abu ne baya so a gida, zaki je ki sa shi a wani lungun da hankalin shi ba zai taba zuwa ba, tsautsayi sai ya kai shi yin wani abu a wajen kuma sai ya gani. To shi sa malamai suka ce a zaman aure wannan halin na maza ba yin su bane, Allah madaukin sarki ne ya daura musu saboda shugabanci suke yi. Namiji sharid tarkis, abin da zaki shine ki zama a zaman ki na aure, a matsayin ki na matar ki zama mai zama da biyayya da zuciya daya. Abin da mijinki yace baya so to ki hakura ki bari. Hali na 3 na namiji, duk namiji, wannan ku yarda ko kar ku yarda, duk namiji baya son yawan hayaniya a kusa da shi. Malamai suka ce musamman idan ya fara bacci. Mace yanzu tana bacci ba, wallahi zaka tashe ta, ka mata waye, ka zo ka ta bige biye a gefenta, wallahi ko a kwalarta, haka ne ba? Wata fa idan zaka kunna mata disco,
ka sa a jikin kunnanta in ta riga ta yi bacci to ta riga ta yi bacci ne ka rade ba kunna disco ba suka ce din namiji baya son lokacin da yake buƙatar zai huta lokacin da yake buƙatar zai yi bacci duk namiji baya son jin hayaniya a kusa da shi shi yasa malamai suka ce masana duk macen da take da hankali idan ta ga mijinta ya fara bacci ba ta daka a gidan ta dauko temi kwan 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 mace mai bacin kirki ba ta yi saboda wannan tashushin yana hana mijinta sakewa sannan idan mijinta yana baccin safe ba ta yin abin da zai tada shi sannan idan namiji ya fara bacci